mamaki ke nake burin aure ko yanzu na shirya. Ni ma ba da yamma ka so da mai da mamaki kai nake burin aure ko yanzu na shirya. Kuma da soyayya na shirya tafi kiyayya. Farin cikin raina kai ne ka ji na jayayya. Yau zan baje sirri na tun daga kina shirya. Idan na aure ka ranar zama ka soyayya. Insani mai shauki ji nake kamar ra'an daura. Babu mamaki saka zuci yanzu na fara. Rabuwa ke jin tsoron inda za a safawa. Mai baɗin shirri wata rana kansa zai koma na gani. Yayi.